Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki, amin. Yan uwana kamnatattu, yau muna cikin Lahadi na 10 a cikin shekara. Muna nan kuma mun zo mu karbi sakon Allah daga cikin littafi mai tsarki. Sakon da Allah yake ba mu wa wannan Lahadi ita ce dokar alhakin ayyukanmu. A wannan Lahadi Allah yana magana da mu, yana koya mana yadda zamu doka nauyin zunubanmu idan mun yi su a gaban Allah ko kuma a gaban yan uwanmu. Dan hutun labari kafin ci gaba, wani mutum da yana cikin yunwa, wani mutum yana zama gidansa yana jin yunwa ba shi da abinci, sai ya je gidan makwabcinsa. Wannan makwabcin ya roke shi abinci, sai makwabcin ya ce, ni ba zan baka abinci ba, amma zan kai ka inda za ka samu abincin da kanka. Shi ne makwabcin ya ɗauke shi ya kai shi gidan sarki, ya nuna mashi rumbun sarki, ya gan hatsi cike, sai ya ce, nan nake samu, kuma nika zo in sata ne in kai gidan nan ci. Kai ma idan kana bukata abinci a gidanka, ka dinga zo kana sata kana kai gidanka, amma idan an kama ka kada ka kira suna don ban san ka ba. Sai suka rabu. Wannan mai yunwa ɗin shi ma ya fara yana sata abincin, sai ana nan an kama shi wata rana. Da aka kama shi sai ya fara ihu cewa, makwabcina ne ya sa ni a cikin wannan jarawa, makwabcina ne ya sa ni a cikin wannan laifi, saboda haka ni sarki ka yafe ni bai laifi ba, makwabcina ne ka je ka kama. Haka kuma idan mun duba a karatu na ɗaya, za mu ga abinda Adamu da Hawwa suka yi wa Allah. Allah ya halice su, ya ba su gida sun zo ya ba su umarni, amma da suka ketare dokan Allah, mun ga cewa cikin karatun Allah da kansa ya zo yana magana da su. Me yasa suka ketare dokan da ya ba su? Maimakon Adamu ya ambata ya doka nauyin laifinsa, alhakin laifinsa, sai ya fara ce ya ce wa Allah matan shi ne ta sa shi a wannan damuwa din. Allah kuma da ya tambayi Hawwa ta ce wa Allah, Iblis da yarin jaye ne na yi abin da kaga na yi. Yan uwana cikin almasihu, a darasin wannan Lahadi shine idan mun yi kuskure mu yarda da wannan kuskure, mu nema gafara, kuma zai kare. Amma lokutai da yawa idan mun yi kuskure ko a gaban Allah ko a gaban yan uwanmu, muka son kawo hujjoji, to Allah bai bukatan hujja. Abinda Allah yake nema shine tuba. Inda Adamu da Hawwa sun tuba, da Allah ya gafarta masu, da bai ba su wannan horo da ya ba su ba. A wannan Lahadin kuma Allah na kira mu mu kaskanta da kanmu. Wanda bai kaskanta da kanshi ba zai nema tuba, ba zai nema gafara ba. Wani lokaci dagan kanmu yakan sa mu gan cewa ni ba zai yarda cewa na yi kuskure ba. Amma Allah na kira mu dinga kaskanta da kanmu duk lokacin da mai kuskure, mu doka nauyi wannan kuskure. Idan mu doka nauyi nan, zamu samu daraja Allah, zamu samu grasiyansa, zamu samu yafewansa a gaban yawon mu kuma. Wani lokaci muka yi ma yawon mu laifi, maimakon mu ce masu su yi hakuri, sai mu bi muna kawo hujjoji, muna ba su dalilai da yawa da ya sa mu yi mugu abin da muka aikata masu. Saboda wani lokaci ma sai mu ga mu yi ma mutum laifi, amma sai mu nema hujja, sai mu nema dalilai da zamu sa mutum din da muka yi mashi laifi zama kamar shi ne mai laifi din, kamar shi ne ya sa mu yi laifi din. To wannan ba zai sa mu samu cin gaba ba a cikin zama wurin ba, a cikin gidaje, a cikin makaranta da wurin aiki. Wasu gidaje, wasu aure sun rabu, sun rushe, domin namiji yana ji ni ba zai ce wa mata na ta yi hakuri ba, mata kuma tana ce ba zai ce wa mai gida yi hakuri ba. Yara suna ce ba su ce ma iyayensu su yi hakuri ba. A makaranta tica ya yi wa ɗalibansa laifi ba zai ce ku yi hakuri ba. Kowa yana dagan kai, ba wanda yana sai nuna shi mai zunubi ne. To bari mu roƙi Allah a wannan lokaci, a wannan Lahadi, ya ba mu gracia yadda zama kaskanta da kanmu, mu karbi zunubanmu, mu roƙi Allah, mu roƙi yawan mu suka kafa da mu don mu samu cin gaba a cikin tafiya ruhaniya na wannan duniya din. Bari mu yi addu'a. Ya Allah, muna gode maka domin wannan zarafi da ka bamu
mun karba wannan darasi na kaskanta da kanmu mu kuma doka nauyin ayyukanmu na zunubai da mu samu gafara. Muna roƙonka ka bishe mu na Lahadi, kai mana roƙonka cikin gidajenmu da ayyukanmu, cikin sunan Masihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku, albarkan Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu mai Sarki ya kasance da ku daga yanzu har abada abadin. Amin. Babban malaminmu, Yesu, babban malaminmu.